Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da kuka sani, sunana Yusuf Al-Shabab aka Shabab Star aka Maradino aka Ayana Catboy. Ni dan maraɗi ne, cikakken haifaffen maraɗi. Zan yi a gurguje, zan ɗan yi wani ɗan jawabi wanda wata magana ta taso tsakanin wata matsala tsakanin gwamnan maraɗi da ainihin Alhaji Sani Atiya. Gaskiya wannan abin da gwamna ya yi ko yake so ya yi abin Allah wadai ne, abin bakin ciki ne gaskiya, saboda bai kamata ba a ce wannan ma maganan ma abin kunya ce, ma abin Allah wadai a ce daga gwamna wai ta fito wannan magana. Kowa ya sani cewa mai kuɗi nawa ne muke da shi cikin maraɗi da ba su taimaka mana ba, kowa kan shi ya sani. To yau sai Allah ya kawo mana mai jin tausanmu, mai tausan talakawa, mai zuciyar imani, Alhaji Sani Atiya yana taimaka ma mutane, kuma sai a ce a hana shi abin da kai baka yi ba, ko in ce abin da ku ba ku yi ba, shi Allah ya kawo mana shi yana yi, kuma sai ku hana shi. To na farko ma wannan maganan ma da ta taso, wallahi mutanen maraɗi ne ya kamata mu hito gaba ɗaya mu yi zanga-zanga na nuna rashin amincewar mu da cewa wannan abin da gwamna yake so yi. Matasan maraɗi ma, ko in ce mutanen maraɗi, mu bakin ciki ne ma yake nuna mana wallahi. Mutum nawa ne ke da kuɗi cikin garin maraɗi da ba su ba? Yau ire-iren su Sani, Alhaji Sani Atiya, inda ana samun su a Nijar gaba ɗaya, kowace jiha a samu mutum biyar irin Alhaji Sani Atiya, wallahi da yanzu an yi maganin ta'addanci, da yanzu an yi maganin sata, da yanzu an yi maganin tahiye-tahiye ƙasashe, da yanzu ɗan Nijar ya yi ƙarhin ya wata ƙasa ma, wallahi a balantana a wulakanta shi. Alhaji Sani Atiya hanyar da ya ɗauko hanya ce ta maganin ta'addanci, hanya ce ta maganin sace-sace. Su wane ne ke ta'addanci yau? Matasa ne. To a daidaita 1000 nawa Atiya ya raba a maraɗi, ya raba mu matasa. Moto 1000 nawa Atiya ya raba mu matasa. Teloli na ɗinki 1000 nawa ya raba mu mata. Tricycle moto mai taya 3 1000 nawa ya raba mu mutane. Miliyar 1000 nawa ne Atiya yake rabawa. Saboda ba kuɗi da ruwa ba ku je kuna wani sharri kuna cewa Atiya yana kuɗi da ruwa, ko kuɗi da tuwo ne, mu mutanen maraɗi muna san shi. Ko kuɗi da hora Atiya yake yi, wallahi muna san shi, saboda ku ba ku yi mana ba. Ka nema ka samu ma ai arziki ne, aka ce in ji Hausawa. Ka nema ma ka samu ma a baka ma ai arziki ne. Balantana bawan Allah ba kuɗi da ruwa yake ba, kowa ya sani. Shekara nawa Atiya yana taimakon nan. Yau 'yan kaso ga su can wurin, kowa ya sani, tun shekaru sama da nawa da suka wuce. Ƙasa ake tafiya da su, ana tona musu asiri. In za a taimaka mutum da mutum justice wajen shari'a, ƙasa ake tafiya da mutum. Alhaji Sani Atiya shine mutum ne na farko wanda ya sau mota ya ba 'yan kasa wuce a rika rufa mana su asiri mana. Ya kamata bai kai mata ana tafiya da su, kowa na ganin su buga da ƙasa, a sa su cikin mota a rika kai su justice. Ya so mota ya ba su, kowa ya shaida, in dai mutum ba munafiki bane, kuma kowa ya shaida Atiya yayi wannan abu. Magani na miliyan nawa Atiya yake sai yana kaiwa likita. Makaranta nawa Atiya ya gina. Iskanci duk iya shegen da mutum zai yi, a rika jin tsoron Allah dai. A rika jin tsoron Allah. Duk iya shegen da mutum zai yi, duk tsiyan mutum shekara 100 sai ya bar duniya. Abin da ka shuka kuma sai ka girbe shi, sai ka je ka koma wajen Ubangiji ka tarar da abin da ka yi. Kenan a bar kawo wani siyasa dan ba wannan ba dan jam'iyyar mu bane, kuma mutum sharrin abin da kuka ga dama saboda mulki na hannunku. To Allah shine asalin mai mulki, ku aro ne aka baku. Asalin mai mulki shine Ubangiji. To saboda haka in an girma a san girma, kamun lokaci ya ƙure, ku je ku tuba da sharrin da kuka yi mishi ma, ku je wallahi ku roƙe shi gafara, saboda in bai yahi muku ba Ubangiji ya kama ku. Wani Atiya na kuɗi da ruwa, wane ne ce Atiya na kuɗi da ruwa? Waye aka bashi kuɗi ya zo ya ce a kuɗi da ruwa ne aka bashi? Kowa ya sani Atiya taimako yake, tsakanin shi da Allah yake taimako. Shekara nawa Atiya yana taimako? Miliyar nawa Atiya ya raba? Inda ana samun irin su Atiya cikin ƙasa, wallahi tallahi da yanzu an yi maganin wulakanci, an yi maganin sace-sace da ta'addanci, da yanzu ɗan Nijar ya bar tahiya ana wulakanta shi wata ƙasa. Inda duk jiha a samu kamar Atiya mutum 5 masu kuɗi, da a ce suna irin zuciya irin ta Atiya, masu kuɗin Nijar,
wallahi dan Nijar ya bar ta wata ƙasa ana wulakanta shi. To saboda haka mu mutanen Maradi bakin ciki ne ake mana, kuma gwamna wallahi tallahi kai baka isa ka hana shi ba abin da yake yi wallahi.